baya san zuwa taro wallahi. Salamu alaikum. Alaikum salam. Abokina. Eh? Salamu alaikum. Alaikum salam. An wuni lafiya? Alo. Kwana biyu. Sai alheri wallahi. Ai wallahi kar ku ga kwana biyu ba kwa gani na. To me faru ba ka zuwa? Kun yi taro ban samu damar zuwa ba. Wallahi daga ɗin yadda ya nake. Wallahi wata kanwar makociyar mai wucewa ta bayan layin mace ta samu karuwa shine muka je suna. Saboda tsabagen neman gindin zama? Ka ga mana ga? Wallahi suna muka je ji sa ma ban samu damar zuwa taron ba to ya taron an kona farce. Wannan gaba ɗansa. Ka rabu da ni ai kawai na tsaya ina kallon su ne na ji sai wani sumbatu yake shi kadai. Ka gani? Ya sumbatu ba ku yadda da magana ta ba ko me? Ya za mu yadda da wannan magana taka? Ba ku yadda ba? Mu da hakiran ka a waya fa sai da nayi. Wallahi wata kanwar makociyar mai wucewa ta bayan layin mu ce ta samu karuwa shine muka je suna. Yanzu ka ji fa? Ai na ji kawai kallon sa nake yi. Na je wani sumbatu yake shi kadai. Ya hai wani ba ku yadda da ni ba ko me? A to kawai ai jinka kawai nake yi ai. Kai yanzu saboda ka fi kwa mutuwar zuciya ka faɗa mun haka? Ai ba mutuwar zuciya ba ce ka san zamanin nan zamani ya canja.